Dynamics Flames Production. Na daina daga yau na yi ban kwana. Ban kwana na yau dan na bar soyayya. An gwadon ha'inci yau da rabin shirya ba. Na bar soyayya. Purchase your tracks today. Na bar soyayya a gani na cuta ce, a wajen wasu wai suna gani jin daɗi ce. An mi cuta a ciki dan na kusa in zauce, duka mai yin so ido nasa zaka ga ya kauce. Ba zai ji ba shawara inda a so ko mai zace. Soyayyar wasu nasara ce, musamman ma a ce sun yi dace. Su sha madarar soyayya ba rabewa ba. Ba sauki gare ta ba. Ba sauki gare ta ba. Ba sauki gare ta ba. Sam ba sauki gare ta ba. In ka samu masoyin gaskiya, ku zauna ba batun wariya. Faɗi zantukan gaskiya, soyayya na cikin zuciya. Ku yo wasa ku yo dariya, amana za ku damke ɗaya. Ku zama na lafiya, kun yo alkawari kun zama tsintsiya. In za ka so mutum don Allah to ka so shi zuciya ɗaya. Haka shi maki in ba ka so bar shi zuciya ɗaya. Akwai rabo a soyayya, akwai ɗaci a soyayya. Muyo so da zuciya guda, muyo so da zuciya guda. Muyo kima da zuciya guda, muyo kima da zuciya guda. Na koyi darasi a cikin ita soyayya. Na koyi darasi a zaman ita soyayya. Soyayya inda za ka yi ai sai ka shirya, dan akwai daɗi ɗaci a ciki ba jayayya. To ka bi ta a sannu in kai nisa ka juya. Kar ka saki jiki da soyayya. Soyayya ita tamkar yanayi ce, wani sa'in sai kaga tana canzawa. Soyayya babu tabbas, soyayya babu tabbas, soyayya babu tabbas, soyayya ai babu tabbas. Purchase your tracks today. Na barki da shi hakina zai ɗaukan, don baya barin zalunci game da hakan. Jaki zaki gani duniya da faɗi ga wannan, gani ga wani ya ishe wani tsoro. Aboki kula da halin mata, soyayya ka zama mai kula. Yaudara ba su daina ba, hakan suke ba su da alkibla. Hakan suke ba su da alkibla. Kin ci amanata,